Shin ka taɓa tunanin irin wannan bajinta mai ban mamaki da rashin tsoro da kuma ruhin sadaukarwa? Ina ganin yanzu yana ƙara fitowa fili cewa gwamnatin Amurka ta tafka wasu manyan kurakurai da kuma kuskuren lissafi da kuma kuskuren lokaci game da wannan takaddama da Iran. Na farko, Venezuela. Shugaban Amurka Donald Trump ya samu ƙwarin gwiwa ne saboda yadda farmakinsa na Venezuela a farkon watan Janairu ya tafi cikin nasara sosai. An hamɓarar da shugaba Maduro, sannan mataimakiyarsa Delcy Rodriguez ta zama shugaba mai biyayya ga Amurka. Amma Iran ba Venezuela ba ce. An mayar da babban jagoran Iran, Supreme Leader, da ɗansa mai tsatsauran ra'ayi. Kamar yadda tsohon janar na Amurka David Petraeus ya faɗa, muna sa ran samun wata Delcy Rodriguez mai sassauci, amma maimakon haka sai muka samu matashi mai kama da Kim Jong-un, shugaban Koriya ta Arewa. Magana ta biyu akan lokaci, ita ma tana da alaka da Venezuela, domin a nan ne dakarun Amurka suka karkatar da hankalinsu a farkon wannan shekara, sa'ilin da zanga-zanga ke gudana a Iran. Da a ce shugaban Amurka ya ɗauki mataki a lokacin waɗannan zanga-zangar, wanda kuma bai samu daman hakan ba saboda hankalin sojojinsa yana kan Venezuela, to da watakila ya samu damar kifar da gwamnatin Iran. Haka kuma da ya samu goyon bayan abokan ƙawancensa, wato ƙasashen yamma. Babban ƙalubalen da Amurka take fuskanta yanzu a rashin nasara da bata yi a kan Iran ba a farkon wannan yakin, wanda shine kuma ya jawo ja baya da kasashen turai suke yi, wanda suka kawo uzurin cewa Amurka bata sa su a wannan yakin tun farko ba, sai yanzu suke so su jawo su cikin yakin, saboda haka ba ruwansu a cikin wannan yakin. Janyewar kasashen turai daga wannan yakin babban kalubale ne a gurin Amurka. Magana ta ƙarshe ita ce ma'anar nasara. Nasara a wurin Amurka da Trump shine lallasa abokan gaba har su miƙa wuya, wanda kuma Iran ba za ta taɓa yin hakan ba. Ita kuma Iran dama nasara a wurinta shine juriya, wato resistance. A siyasance da kuma ta fuskan soja, Iran tana nuna juriya wanda Amurka ba su taɓa tsammani ba.